Ahmadu ne abun nufi da bukata a rayuwa. Ahmadu ne abun nufi da bukata a rayuwa. Da sunan Ubangijin da yake raya rayuwa, baka da fari rabu kai ke farar da faruwa. Alhayyun da'iman Allah baka mutuwa, cikin ikon ka rabu yau ma na fara sabuwa. Ka yi salatukan da ke samar mana da nutsuwa, kaiwa Ahmadin da ke warware mana damuwa, adadin yawan halittu wanda suke cikin ruwa, da na san mai da na ƙasai Allah ya yi gudanuwa. Ahmadu ne abun nufi da bukata a rayuwa. A cikin salatin asa alil bait nubuwa, da sahabbai waɗanda su suka bayar da rayuwa, dan kare imamu musulunci yayi ta yaduwa. Allah ƙara amincin kaga su mara yankuwa. Tijjani gani yau ma na ƙara gaisuwa, ka ci gida ka ci dawa kamar shukar bagaruwa. Shak Barhamu ka zamo tsani na abin hawa, zuwa gurin ma'aikin da ke ganar da ganuwa. Ahmadu ne abun nufi da bukata a rayuwa. Kowa ya zo ya zauna yau ma ga wata sabuwa, mai hankali ya gane akasin haka ya sha ruwa. Mai hassada kana na mai ne na kana damuwa, ka riƙe ma'aiki kawai ka bar shashancin rayuwa. Arha kayan bakotun da an kada ƙararrawa, kayan kamfani daban da na shago hawan hawa. Bakonka annabinka kun ji zancen Hausawa, zan je ga wacce ke karɓar bako da babuwa. Ahmadu ne abun nufi da bukata a rayuwa. Ya faɗi ma sallama a gare ki yau na shigo, ki amsan da kanki zar martaba ta wake tsago. Ya matar almai sanya jarumi ya zama rago, yarje mun sababbin waƙoƙin ki in bugo. Kun san ba a jan ruwa in ba a rijiya ba, kuma ba a yin alwala in ba sallah za a yi ba. Sallah ba ta karbuwa in ba sunan mulabba, tasirin sunansa ne ke samar da cigaba. Ahmadu ne abun nufi da bukata a rayuwa. Salama assalam alaika ina ƙara sallama, kyakkyawan da baya shi daga kansa kyau an gama, mai sanyin zuciya mai jure kyara da tsangwama. Allah dan isar ma'aiki kai manna rahama. Ya alimul sirri wal ghaibu imamu sananne, ya arifin duniya da kiyama bayananne, mai ayarin masoya aljannar ka gida ne, na waɗanda suka gane kai daban ne. Ahmadu ne abun nufi da bukata a rayuwa. Ya gagarar Yahudu akan su kai nasara, ya firgicin nasara ka ɗauke musu kangara. Ya mai yawan haƙuri halayen su ka gyara, bambancin ka kai da su kamar adda da kokara. Wanda labulaye suke yi masa oyoyo, renan halimatin sadiyaran nan fa kai ta goyo. Ya wanda bai da malam kai agun Allah ka koyo, mai tafiyar citira ba ka zuwa ka juyo. Maji ne abin nufi da bukata a rayuwa. mai martaba wanda ya kalli lawudan ido, tasirin mu'ujiza wanda ya burge ado. Gwaranyar rahamar baiwa kai baka sa ido, ba a rage matsayin ka bare ai jiran gado. Ga wanda ya yi kwanaktin ɗan Allahu da bayi, ya jibinci lamarinmu ya ƙara mana matsayi, ya ce mu bauta Allah har yau gashi ana yi, ibadar ta zamo jiki yanayin zafi da sanyi. Ahmadu ne abun nufi da bukata a rayuwa. Ibadan da kai bada
tuni mun zamto makamashi, ka ba mu yardar ka da bisharori kashi-kashi, mai canza kaddara mai sa tauri yayi laushi, na baka rayuwa fansa mai yawan murmushi. Ka ɗauke damuwar bayi daga sanda ka zo ka yanta al'umma ranar alastu bayan haka, kai za ka ceci mai sanka da wanda suka bi ka, dole ne ga duk ɗan halak ya yi jinjina gare ka. Madi ne abin nufi da bukata a rayuwa. Ka zo daga taya mai yawan haƙuri, badan da kai bada Allah baya yau uzuri, haƙurin ka ne yasa aka kwance mana sasari, kuma na ga har a yau ba wanda ya kai ka ƙoƙari. Sani dai ramar ilahu mai samar da salama, abun nufi da buƙatar bayi safa da yamma, mai canza lokaci Ahmadu duk sanda ya nema, makullin taskar Allah kai ne mai girma. Ahmadu ne abun nufi da bukata a rayuwa. Kowanne mai bukata da ya tashi gunka zai zo, don kai ne abun bukatar masoyanka dandazo, mai ke ta samaniya ya wuce ta saman hazo, gatan abas da son kowa gatan maharazo. Kai muke in ba kai ban mu iyawa, rayuwa adanta da kai ne muke haɗawa, dawi sun ƙudura ya kwalli abun sakawa, nutsatsen kenan mai tafiya cikin kulawa. Ahmadu ne abun nufi da bukata a rayuwa. Ya abun nufi sai da kai muke shanawa, yabanka ya fi komai daɗi abin yabawa, ko akwai kiɗi ko babu muna takawa, mai yi yana ta yi mai amshi na amsawa. Ahmad ne abin nufi. Allah ƙarfe kaje kai baka ballewa, allurar ruwa sai mai kai ke tsintowa, ribar ciniki kake kuma jarin juyawa, ta saman sama wanda a yau muke yabawa. Ahmadu ne abun nufi da bukata a rayuwa. Hasken fitila adan talaka ga mai hange, tarbiyar Allah wanda ilahu ya katange, jarumin maza sharugugen zuwan jirage, musan ka muke ba mai ka sai bugagge. Lafiyar jiki kake mai tayar da na zaune, igiyar ruwa wanda yake janya mutane, maganin rana Ahmadu kai ɗin inuwa ne, wanda ya so kaza ya shige ciki ya yi zaune. Ahmadu ne abun nufi da bukata a rayuwa. Kai ke kai bayi ko da ba su so Allah ba, Allah yana ba su ko da ba su bauta masa ba, inda zuciyarsu da soyayyar ka ya mulafa, dan aljanna suke in ba su ce Allah biyu ne ba. Sallah azumi dusa da kai suke gudana, zaka da umara dusa da kai uban gidana, sallah in ba kai a dungura za mu ba ta suna, hajju babu kai hajiji ya ce a gani na. Ahmadu ne abun nufi da bukata a rayuwa. Yarda da kai shine yarda da ilahu, bunka ne kadai ke tabbatar da an yi sulhu, masu hankali sun ɗauri sho sun kyala marho, saboda shi ne hasken da yake korar duhu. Allah ka ƙaro salati gurin ma'aiki, adadin yawan da zai samu kasa faɗarsa da baki, sa'ali da sahabu rabu har ali sadauki, da Fadima uwa mai ba annabu kulawa. Ahmadu ne abun nufi da bukata a rayuwa. Roƙona da nake kullum
kullum ka ƙara yi mun madadi, da yabo a gurin ka ƙara yi mun tarraƙi. Tutuban harshe hananiya kakan madi, san kowa ni ne ta ni jikinka ya murabbi, madine abun nufi. Daba'ina, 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 jalabina, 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 tarakina, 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 sharafina, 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 nazarina, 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 kudirina, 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 gatana, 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 sirrina, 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 shanina, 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 aikina, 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 maganina, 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 hankalina, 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 ilimina, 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 sanina, samuna, samuna, ribata, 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 Ahmadu ne, Ahmadu ne, Ahmadu ne a rayuwa. Ahmadu ne abun nufi da bukata a rayuwa. Ahmadu ne abun nufi da bukata a rayuwa. Da bukata a rayuwa. Da bukata a rayuwa. Da bukata